ke ana miki magana kina jin mutane ne waye waye ubanki a garin nan da har zaki dinga daga mutane wani kai kina jin mutane kamar wannan yana neman bukata a gurinki kina daga mutane kai waye ke dakata abokina idan har kina ganin ba za ki bayar cikin lalama ba to mu za mu kwata da karfin tuwo wanda kin fi kowa sanin sakamakon haka zaɓi ya rage gare ki don mu yin fyaɗe a gurin abu ne mai sauki zan baka kaina amma da wani sharaɗi kwaya ɗaya wani sharaɗi kuma na amince da duk sharaɗinki in dai bukata ta za ta biya ya za a yi ka bari yarinyar nan ta gindaya maka wani sharaɗoɗi kuma ka bi ka san tun yaushe nake bibiyan yarinyar nan kuma ba na so ne mata ƙarfi a cikin wani al'amari Alhamdulillah. Na zo na cika maka alƙawarin da na ɗauka saboda ni ma na ka cika alƙawarin da na gindaya maka. Yanzu za mu iya zuwa duk hotel ɗin da kake so. Ina so na baka kwanaki 7. Bayan wannan kwanakin ina son ka yi min rantsuwa. Baka bari sallah ko guda ɗaya ta wuce ka a jami'i ba. To ni kuma na maka alƙawarin zan cika maka burinka. Ina jin kunyar haɗa idanuna da ke. A yanzu ina nadamar irin rayuwar da na aikata a baya. Ahmad ɗin da ke gabanki a yanzu daban yake da Ahmad ɗin da kika sani a baya. Ki yafe mu. Alhamdulillah Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da idanuwana. Allah ka ga zuciyata. Ba ni da niyyar aikata alfasha. Sai kuma gashi ka biya min bukatata cikin sauki. Alhamdulillah Allah. Ban fahimce ki ba. Ahmad, ban zo gabanka a yau don mu aikata alfasha ba, amma na zo gabanka ne don na ga addu'ata da kuma niyyata akan ka nayi nasara. Ka sani, na dau alkawari ne don na neman maka shari'a a wajen Allah. Shari'a kuma? Eh, shari'a. Kuma alhamdulillah, gashi shari'a ta zo maka. Kaga kuwa dole ne hamdala. Cikin Alkur'ani mai girma a suratul Ankabut aya ta 45 Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar har zuwa ƙarshen ayan. Ahmad, wannan ayan tana magana ne akan cewa duk wanda ya tsaya da sallah kuma ya bi jam'i akan lokaci to zai kare shi daga aikata alfasha. Lallai ke mutuniyar kirki ce Maryam, kuma Allah ne kaɗai zai biya ki akan jihadin da kika yi dangane da rayuwata. Idan ba za ki damu ba, zan so in nemi wata alfarma guda ɗaya daga gare ki. Ko baka faɗi abin da ke zuciyanka ba, na san me zaka tambaye ni. Tabbas na yadda zan aure ka saboda zuciyata ta faɗa min cewa wannan shine abin da kake so ka tambaye ni. Ni kuma yau zan turo magabata na zuwa gidanku domin nema min aurenki. Allah ya tabbatar da alkhairi. Darasi